su muku ku janye, fitar ku babbar matsala ce. Komai za su yi ku zauna, da yaran ku ku fi ƙauna, ku ne jigo a gurina, mu zamo mai san faɗakarwa. In na tuno ummi na ta min komai da nake so, kuka na ba ta so, burin ta na samu kulawa, a gida sai ne zaunawa, farin ciki mai ɗorewa, uwa mai san ɗanɗanta a kowane halin yarinta, ya san mace ke ruhinta. Rike mamanka ku zauna, a duniya ka fi ƙauna.